Baƙunta ya kai ni gidan nasu 'yan mata ne guda biyu da 'yar wa da 'yar ƙani amma a gida ɗaya suke zaune. Kasancewar su ne manya a gidan, sai ya kasance kusan komai zan yi sai a ce su nuna min ko su kai ni. To ina bibiyan su duk inda za mu je sai na fahimci yaran nan fa su ma lalatattu ne na gasken gaske. Har ɗayan idan sai in ga in za su yi magana ɗayan ta raɗa ma ɗayan a kunne. Da muka fita unguwa muka je shopping muka dawo sai na ce zan yi wanka. Bayan na shiga wanka sai ɗaya ta ƙwanƙwasa min ta ce min akwai sabulu kuwa a cikin banɗakin? Na ce mata akwai. Sai ta ce min to ai ya kusa ƙarewa bari ta kawo min wani. Na ce a'a ta bari zai ishe ni, ta ce sai ta kawo. Tana kawowa to irin ƙofar nan ce da ake turawa da ba sakata ba. Kawai tana zuwa sai ta tura ni. Ina jin an tura ni kuma na sa ma kaina sabulu na murza. Sai dai sauri na juya. Ina juyawa ita kuma kawai sai take ce min ga sabulun sai nake miƙa mata hannu kawai sai na ji an cafko min zarmalulu. Ban san sanda na ɗibi ruwa da sauri na wanke kaina ba, na wanke fuska na. Kawai jiyon da nayi ita ma daga ita sai tawul da ta ɗaura ta shigo gidan wankan da nake wanka. Na yi shiru ina kallon ta. Sai na ce to ai ki aje sabulun ki tafi mana. Sai ta ƙara kamo zarmalulun. Sai ta ce wanke maka zan yi. Ni kuma a lokacin zarmalulu ta riga ta fusata ta kumbura. Ta yi sintum. Kawai ta ɗauko sabulu ta fara wanke min zarmalulu. Kai da naga abun nan fa ba wasa ba. Kawai na kamo ta na laƙume ta nan fa na fara mata lugude. Na fara yi mata lugude. Na fara mata lugude. Sai na ƙwamuso 'yan abubuwan nan nata sannan in mata lugude a haka a haka. Muka ci gaba da fafatawa a nan wurin kafin ka ce menene labari ya sha bambam. Bayan mun gama wannan fafatawan na watsa ruwa na fito. Na fitowa sai na samu ɗaya ita ma a ƙofa a tsaye. Ta ƙura ma ƙofar ido sai da gaba na ya faɗi. Sai take cewa a jira nake yi a gama ni ma in shigo ai da ni. Na ce naki sai dai in mun je can filin fafatawan gaske kawai na nufa ɗaki abina na wuce ta biyo ni.